Kan balas. Ka ji ƙato. Gafaran ka dai. Aljani baban tinkiya. Dan mora baban aljana. Na baka dan mutum da uwarsa yaro. Aljani baban tinkiya. A gurguje me yake tafi da kai da wannan ka zauna. To dama dan more. Zuwa ne wajenka akan YouTube ɗita mai suna Real AB. Idan na postin sai a fusati mutum ɗaya bai kalla ba. Madalla. Yawwa kana ji na? Idan ka tashi ɗora bidiyo a YouTube baka bismillah. Sannan baka yin sallah kan kari. Sannan kuma baka yin sadaka. Ka ji ƙato. Ka koma gida ka rinka yin sadaka, kai sallah kan kari. Idan za ka ɗora bidiyo a YouTube ka rinka yin bismillah. Insha Allah za a rinka kalla. Ina na biyo ne. Ta can ka biyo. Buta na? Yawwa. Dan more baban aljana. Na gode. Baban tinkiya nake ba baban aljana ba. Kai Boka baban tinkiya. na san abin da yake tafa da kai. Ka ji ƙato. Da farko dai asiri aka ma a kasuwa. A ba haka bane ba. Abokinka ne ya mutu. Duk ba haka bane ba. Ka ji ƙato. Kudin ka sace ma. A ba haka bane Ka ji ba. ƙato. An fi son kaninka a gidanku. Hai ba haka Kan bane. balas. Kun ba haka bane menene? Saniya ta ce ta bata yau kwana 2 ban ganta ba. Haba da Allah shi yasa tun da idan na buga kasa haka sai in ga ƙaho. Let's go.